Kana kaunata? Na haƙiƙa. Kana son abin da nake so? Wallahi kuwa. Kana son abin da nake so? Wallahi ina so. Kana kin abin da nake ki? Wallahi ba ma za mu yi hanya ɗaya da abin da kake ki ba. Ka san inda muke da gundura? Inda kuke da shi. Ka san abin da muke? Wallahi gam. To yanzu ba ni ba shi. Na? Ba na kaunar shi. Ban kaunar zira shi. Me san shi ma ban san shi. Ba ka ba shi. Ba ka kaunar zira'an shi. Me san shi ma ba ka san shi. Ƙwarai kuwa. Dole ni kuma ina son ka. Ni ma ba ni ba shi. Ba kai ni tunanin sama in na yi. Sai na je asibiti an auna zuciya na. Yayi. Elin alin karatun fatara. To gunduran nan da kake gani ban san shi. Ban san me san shi. Ban san zira'an shi. Makwatan gidan shi ma ban san su. Bangaren ruwa. Idan bangaren su gundura yake kogin gidan kogin da ake sha idan bangaren su yake yi ka baka duba mun idan bangaren su kogin yake Ba ma ba shi. ba zan ƙara shan ruwan garin da kwata kwata Kware kuwa. na yafi na bari inda ba ta sauka in tara kwano bayan in ajiye ta shekara guda bayan wata shekarar sai ci gaba Ka samu babban daro ba? sai na ƙarshe duk inda ka ga yata da dan gundura ko na wuri ko ba na wuri kai mata dukan kwadayi Wayo Allah. Wayo. shi kuma yaron idan da hanyar da zaka je ka jefa shi ma gaba daya ya bi safiya Wala ba zan kashe shi ba. Duk wanda aka kashe fa aljanna yake zuwa. Ga yanzu aka kashe shi ya samu rama. Kuma haka ne ko? Ai ga ran hora shi. In azabtar da shi.